bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a ke munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafuci soyayya. Albishirin kuma abota kallon wasannin Hausa. Ƙayataccen shirin nan da kuka daɗe kuna jiran ci gabansa, wato shirin makarantar so. A halin yanzu tashar Madigawa TV za ta kawo muku ci gaban kashi na 2. Ga duk rukunin da suka fara kawo mun bayani da wuri. Yau ga masoyina yana so ya bada ni. Ya da zugan makiya waɗanda ba sa so na a tare da shi. Ni makaho ne yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da gami da yadda ɗalibai ke fadawa cikin kogon soyayya da malaman makarantar su. A cikin koriyar ciyawa. Kamal, shin me tsakaninku da kai da malama Binta ne? Ni kuma? Ke har suna aka saka mata, wai makarantar so. Shirin makarantar so season 2. Da ni kin mara? An mare Kai Rama. Shirin makarantar so zai fara zuwar muku a ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Zuciya tana bugawa so 170. Domin samun kallon shirin makarantar so kashi na 2, sai ku garzaya kan YouTube channel ku yi subscribe haɗi da danna ƙararrawa a tashar Madigawa TV. Ko kai baka isa kamar ni ba ballan ta nashi. Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba. Makarantar so yana nan tafe. Ta za ka iya sauke. Dai bari wallahi gaba ɗaya duk tsid ne wallahi waɗanda duk ba wani ganewa muke ba. Maza ma ba su gane ba bare mata, ai wannan shekarar na san ranka ta kafa sai an yi carry over. Haba da yan mata banda kowar wake. Ina wannan gayan da kika mara? Na gane. Me kike nufi? Wai yana da kokari? Ai wallahi shegen kaye ne. Kwanyansa tana ja wallahi. Ya iya yana da brain sosai. Wallahi wajensa kawai za mu koma mu dan gane ai. Kai, wallahi ba zai yi ba. Sai dai idan satar amsa yayi. Ai ko dai mu za mu ci dan ba za mu yi mu dauka da uba ba. Sai ku ta zuwa, mu yaushe za mu je mu barar da ajin mu akan wani namiji. Ke ma dai kyau ga Haba 'yan mata, tun da na ji sai wasu 'yan kalasu mai kuke yi da wasu 'yan maganganu ko ba haka ba? Har ta bulle wannan ita ake nema, amma na ji kuna ta maganganu kuna ta wani aibata wani daban bai kamata ba. Ya kamata hanyar bullewa ku tashi ku bi ta kuma. Don ko ni ma na samu wannan damar raba zan yi in ba dan ni ma kin ganin tun ɗazi nake ta fafatawa amma yanzu sai a hankali. Sai kai ta zuwa. Sai ka dawo. To shi kenan ni dai zan je din. Allah kuma ya taimaka mana mu da muke neman taimako.
san babu wanda ya gane abin da yake cikin jakan nan ko? Esa ba wanda ya gani. Sun cika 200,000? Sun cika. Sun cika? In har zan samu akwas ɗinka kuɗi ba matsala ta bane. Haba. Ai ni bani da matsala. In har da kuɗi wallahi abin da ya fi ma sai in baki a makarantar nan. Yawwa mallam haka nake son ji. In har na ci akwas ɗinka zan ƙara maka 100,000. 100,000? Za ki ƙara mun? Baki da matsala. In har da kuɗi bukata za ta biya. Makarantar soyayya. Makarantar soyayya. Ce daga cikinsu ke na tambaya ya ƙara magana na zuwa miki da haƙora kai nuna mana wacce ce a ciki katunan sai waye ubanki waye gatanki waye tsaya miki a makarantar nan da za ki riga malam kakka ƙara zagin iyayena kai rama wannan so mun tabbata gaba idan kika sake za ki ga abin da za a yi miki so mu tafi makarantar soyayya makarantar soyayya makarantar soyayya kai amma da alama ba ko ne a makarantar nan kai ko ni ba ko a sunanka sunana kamar amma fa shugaban da nan fa sai ya biya kudin hajin bakunta kai wannan a zaune ma take kai kaga waccan yarinyar a je ka ce ta baka lambar ta kuma ka je ka ce wanda ne ta turo ka sai ka biya kudin harajin makaranta sai ka biya kudin harajin bakunta makarantar soyayya amma fa shugaban ɗalibai ko kasan kan iskanci saboda kasan in dai gane je wallahi sai ta mare shi to ya abin ma ba mari ka da zai kai kasan hagolan mai sai ta yi mashi makarantar soyayya makarantar soyayya Bayala. Bayala. La kai ne? Wato shine kai tafiyar ka. Baka tsaya na maka godiya ba ko? Ni ai ba na tafi ki ne. Dan ki gode mu. Wato dai zaka rama abin da na maka ne. Kina kawai naga tsaya din bai da amfani. Dama a makarantar nan kake? A makarantar nake, amma kuma la ba ko ne ni ban jima da zuwa ba. Ya sunanka? Sana kamar kuma Sara za ka bani numbar ka ni ma zan baka nawa ko dan gaba ko to shikenan akan san ki mun shiga layin tarbiya kaunar ke ta shige raina mi soyayya makarantar soyayya ita ce jigo karatunmu ya zama to mani makarantar so makarantar masoya makarantar so mutum amma aka ta baka lambar da cikin sauki haka makarantar so makarantar so makarantar so makarantar Saga shi ne a cikin nan ce ba su da fara da za mu yi bincike a kansa ku sa ido a kansa sosai na rike komai dan yinki nake ilimi shine jigon rayuwa ta masoya ilimi shine jigon makarantar masoya har yanzu na ga iya shirya yan makarantar nan ma ya gari a yadda nake gani kamar suna samun wurin gani daga malami kin gaba wannan fa abin ya daina damun ki yanzu duniya ta mu ce gaba ɗaya ta lalace mutanen cikin ta mutanen cikin ta
Idan fa kika so da ki wallahi ranki ne zai zo ya tabaci. Na ga alama. Allah ya mana ne. Amma na ta duba ka ko ina ban ganka ba. Wallahi na zama na ga ki da ta kawai kun so daga cafeteria. Amma shine ko ka mana magana? To kin ga a lokacin da kuma kuna fira kuma da ɗanan fira da ta dau shauki ta karfe. Sai ka ji ka da wani zance. To yanzu da ina za ka? Wallahi zan je na zan duba wani